Jama'a salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Malam Rufai ya shigo wajen parking din motocin da ke jami'a. Ya shigar da motarsa daidai inda ya saba ajiyewa kullum. Ya fara tattaro takardunsa da sauran kayan aikinsa. Zai fito kenan sai ga wata mota ta faka a gefen motarsa. Da hangowarsa sai ya ga wannan yarinya da ya daɗe yana kwaɗayin kayan daɗinta, wato Amina. Saboda ya daɗe yana son da kayan daɗin Amina. Amma yarinyar ya kula cewa koyon ajin su ba ta fiye kulawa ba, haka zalika kuma ba ruwanta da malamai. A binciken da ya gano cewa bata da wani kokari a karatu, amma ga wani yaro da take mannewa shi, wannan yaron shi ke koya mata karatu kuma yake ɓata satar amsa idan ana jarabawa. Malam Rufai ya daɗe sosai yana marmarin kayan daɗin Amina. Gashi dai shi ma duk da cewa shekaru sun fara nisa, amma ba za a kira shi mummuna ba. Kuma a cikin 'yan mata da yake koyawa darasi, daidai ne bai ce ba su ɗin ma munana ne kuma har wadda ba ta cikin ɗalibansa idan ya ji shawar to yana da mai kawo masa. Saboda akwai wani shagin ɗalibansa Bobo. Shi Bobo ya kasance babban yaron Malam Rufai. Idan har malam na son ya dake wata yarinya, to kawai zai nuna Bobo ita, shi kuma Bobo zai haɗa komai illa dai kawai ya kawo masa ita har gida. To amma bangaren Amina har Bobo ya gagara shawo kanta. Malam dai yana ganin cewa a wannan karon sai ya fito ya yi farauta da kai shi, tun da gashi su kawo karshe makaranta har za su fita bai da kayan daɗinta ba. Jarabawa karshe suke hutawa ta barin jami'a. Yana cikin tunani na sai gata ta fito daga cikin motarta. Malam Rufai ya kura mata idanu kur yana da yawo. Kayan daɗin shi kan har tsogote a cikin kayan shi. Amina tana sanye da doguwar riga baga irin wanda ake dorawa akan kaya, wato after dress. Doguwar riga ta sha aiki sosai, gashi an mata shaf, amma sai ta daga sama daga ƙasa kuma an sa shigar da kogunta. Nuwayenta Amina sun fito rukum ana ganin su ta cikin rigar. Gashi sun kumbura suna sai kamar kullum ba sa kwanciya. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da ke rikitar da mutane a game da ita. Kogunta kuwa kamar yadda yake da faɗi, aka wannan riga ta fito da shi yadda ya kamata. Ga ɗoyewayin na tamke, rigar nan ta kwanta a kan shi ta taɓa jikin shi. Ɗoyewai ya zaburo gwanin ban sha'awa, rikitarwa kasar rigar kuma ana ganin wani wandon jeans da ke saka irin mai bin fatan nan yama, sai ta gam kafarta kuma sanye take da rufaffen takalmi. Tana fitowa ta ɗauki jakarta ta rufe motarsa ta nufi ajinsu. Malam Rufai ya yi zaune a cikin motarsa ya kasa fitowa. Kanarin shi ta wani zangal ta miƙe, sai turo wanda take sama ya taɓa kanarin shi domin ya ji ko akwai alama za ta kwanta, saboda ya lallaba shiga ofis. Amma ta ce ina, sai na daki kayan daɗi zan kwanta.